kishi kuma lan mata wani lokaci wata mace kishin ta yana zo mata da sauki wata kuma kishin ta tankar wutar gobara yake kamar yadda wata kishiya take gana mu ƴaƴan kishiyar ta azaba da bugu da itatuwa tare da kona leda tana zuba musu a jikin su kamar yadda yarinyar ta fadi da bakinta kamar haka leda aka sa mu ana daddaga mai wa yake miki wannan amarya baban menene kuke mata halan take maka wannan duka ba abin da muka mata menene ga kanki ko shi ma bugun ne ita ta samu ita tana baka bayan hakan ta faru da ke ba a je da ke asibiti bane magani aka fara samu shi kun sai haga biye sai aka kai na asibiti me kanki ke yi ruwa ya aka kika samu kubuta daga gidanku har kika sa aka kira mamar ku ta zo wurinki tana cikin daki shi kuma biye na kawai sai na bude gida sai na haka ne ta sauri sai na je wani gida haka sai na shiga tana sina ce dan Allah ya taimaka man nan zan zauna sai ce a kira ma maman mu sai aka kira man ita sai ne ta kuka sai ta ce yanzu ranan kai sake in hita tukuna sai ne ce bari in je yankwan sai na kwanta ban tashi ba sai dare bayan mun saurari jawabin wannan yarinyar da muka samu a asibiti cikin halin kunci na rayuwa mahaifiyar ta ta sheda muna cewa kamin mijinta ya yi sabon aure suna zaune lafiya babu cuta ba cutarwa tsakanin su kuma yana kyautata musu yana kaunar ɗiyanta amma kuma sai dai cash yana sabon auren sai ya zama shine sirrin burusu da tsohuwar matar tashi bayan sun rabu ne ta koma garin su ta bar ɗiyanta ga kishiyar ita kuma kishiyar ta samu damar gana musu azaba inda take kunna leda da wuta tana sa musu a jikin su lokacin da kuka rabu da mijinki kika koma garin ku kika bar ɗayanki kwara takwas kwatsan sai kika samu labarin abin da yake faruwa da su ya kika ji to naji babu dadi amma me sakamakon kafin na zo din gaskiya ina tsananta addu'a nake yawan yi ina ga ya Allah matsaloli na da kuka na to ita wannan a ranan da Allah ya bata ikon ta fita shi ma ɗayan dan haka aka bugo mu aka ce gahi nan ya kakkafe shi ma me bin ta kenan kafe ranan an kwashe shi bai da lafi to muna cinyan haka shine fa na samu na ce to yau a zo a ce wannan gobe a bugo mun jibi a bugo mun haka ko da yaushe cikin kirana ake a cikin zamfara akan irin halin da ƴaƴa na su ci to abin da ya munana ubangiji Allah ba ita wannan yarinya ikon fita waje Allah ba ta iko a ranar ta fita waje sakamakon azabtarwa da ake mata ga fitsari da ake bata tana sha an akai kashi bakin masa haka za a ce ta je ta wanke bakin masa to ka gani ita tuwa ne kullun dukan sa ake da shi tunda yanzu ga zahiri nan muna cinye haka shine ranar dai na samu na ce ni dai kan yau dai in Allah ya yarda zan kama hanya gobe in tafi to shine kenan na kamo hanya goma sai na daga waya sai na ce da wa nake magana aka ce maman dadi wance ce to anan nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nace ina safiya take dan Allah ki hada ni da ita sai ta hada ni da ita sai ji ne tana mama sai nace na'am safiya ta safiya ina kike tace mama ga nace wayyo Allah mama ki taimaka min mama da me yanzu yake damunta yanzu haka akwai karaya a kafata hannunta ma hato bayan nan kuma baya ga karaya a kafata da hannunta wannan kafata ta kuma wannan bandejin da aka sa a kafata idan aka bude koko yanzu idan kuka gani hankalin ku sai ya tashi saboda gajijiyoyi nan gaba ɗaya a waje bayan ta menene naga kamar baki kirin bayan ta wuta ce take sawa a leda fiye wuta take daddiga mata a bayan sai ta ce ta kwanta ta rinka daddiga mata wuta a baya to da zaba kuma in ta tashi za ta wuce sai ta sa kafa ta murje wannan ciwon ta take shi da takalmanta ta murje sai yayi jini wani sa'in kuma ta sa ita ce ta ta dukan ciwon har sai yayi fata da jini dan hatta kanta ma da ciwo ne tsutsa ke fita kanta suna cin wannan ciwon na kan wannan kafar tsutsotsi suka rinka ci sai da a unguwa dai aka samu wata wadda ita ce ma da Allah ya bata iko ta shigo gidan ta zo ta ga halin da ƴaƴan take ta buga ta ce to kin ga halin da ƴaƴanki suke ciki yanda kika san ƴaƴan mahaukaciya ko akwai wasu hukumomi da suka shiga cikin wannan lamari dan ganin wannan yarinya ta samu adalci hukumomi sun shiga ngaran human rights sun shiga civil defense commission sun shiga to a takaice dai ma gaskiya har cikin gwamnati ma sun shiga ina wadda ta yi ma wannan yarinyar mummunar ta'asar take yanzu ita tana nan a tsare yanzu shi mahaifin wannan yarinyar wane yanayi yake ciki yanzu yanzu shi a yanda yake cewa shi to tunda gaskiya mutum ne na ce maka mai kula shi ma yanzu abin tausayi ne saboda a halin da yake ina buƙatar taimako ina buƙatar a taimaka mai da addu'a ƙarshen rahoton kenan Anas Ahmad Kobi Zanzaro.